Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Nan kuna cikin tashar makaranta TV mai koyar da yaren Faransai da harshen Hausa a cikin sauƙi. Idan yau ne farkon haɗuwarka da wannan shafin namu, kai ƙoƙari ka danna alamar abonnement ko ince da kai subscribe, sai kai ƙoƙari ka danna alamar ƙararrawa domin samun darasin namu a koda yaushe idan muka ɗaura. Sannan kuma za ta baka dama za ka samu darussuka wanda aka ɗaura su kafin ka samu wannan tashar. Sannan kuma kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa wadda tana nuna cewa darasin yayi, tana ƙarfafa mana gwiwa domin mu samu mu kawo muku darasi akai-akai. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah yanzu zan karanto muku expression simple da kuma verb simple a wannan darasin. Kafin mu shiga cikin darasin namu, ina so in sanar da ku wasu abubuwa. Wataƙila wasu ba su samu bidiyoyi na wanda suka gabata wanda na yi wannan magana a ciki. Mai sauraro na ko mai kallo na, idan kana son ka ƙaru sannan kana son ƙaruwa ta da ƙaruwar wannan tashar, idan ka samu bidiyo kamar yadda ka samu wannan, in shi ne haɗuwarka da shi na farko, to ina mai baka shawara ka kalle shi har ƙarshe, ka danna mai alamar yaba ba tare da jiddawa ko sauƙewa ba ko kuma in ce telecharge. Idan kallon ka na farko, ka yi tsaya dai ka kalle shi a YouTube direct, yana taimakawa sosai. Amma daga ka shiga ka samu wannan bidiyon na tashar makaranta TV ana koyar da yaren Faransai, kawai directement ka saukar da shi ko kuma ka yi telechargement ɗin shi. In dai kuna saukewa, gaskiya ba a samun ƙaro. Kamar yadda na sha gaya muku, misali a ce mutum 500 sun kalli bidiyon nan, to 1000 sun sauke bidiyo, kun ga za a nuna cewa mutum 500 ne suka kalli wannan bidiyon. Ko 1000 da kuka sauke bidiyon ba mu ƙaru da ku ba. Don haka shawarar da nake ba ku, kallon ku na farko ku tsaya ku kalli darasin har ƙarshe, ku danna mai alamar yabawa. Idan kuna da wani ra'ayi za ku iya rubutawa. Bayani na farko kenan. Bayani na biyu, muna da livre ɗinmu guda biyu. Akwai link ɗin boutique ɗinmu na Shari'u, yana ƙasan sunan wannan bidiyon. Sannan kuma akwai nimero ɗina na WhatsApp, za ku iya contacte ɗina ta nimero ɗina na WhatsApp. Akwai livre guda biyu, ɗaya mai main mot, ɗaya kuma akai conjugaison ɗin sans verbe. Merci à vous. Expression simple. C'est moi. C'est moi. Ni ne. C'est moi. Ni ne. C'est toi. Kai ne. C'est toi. Kai ne. C'est lui. C'est lui. Shi ne. C'est lui. Shi ne. C'est elle. C'est elle. Ita ce. C'est elle. Ita ce. C'est nous. Mu ne. C'est nous. Mu ne. C'est vous. C'est vous. Ku ne. C'est vous. Ku ne. C'est eux. C'est eux. Su ne. C'est eux. Su ne. Ici. Anan. Ici. Anan. Là-bas. A can. Là-bas. A can. Partout. Ko ina. Partout. Ko ina. Être là. Être là. Kasance anan. Aller là-bas. Tafi can. Aller là-bas. Tafi can. Venez ici. Venez ici. Zo nan. Faire ça. Faire ça. Faire A-U zaman E. Faire ça. Yi wannan. Faire ça. Yi wannan. Dire ça. Dire ça. Ce wannan. Dire ça. Ce wannan. Voir ça. Voir ça. Gani wannan ko kaga wannan. Voir ça. Gani wannan. Prendre ça. Prendre ça. Ɗauki wannan. Prendre ça. Ɗauki wannan. Donner ça. Donner ça. Ba da wannan. Donner ça. Ba da wannan. Ok? Aimer. Aimer ça. Aimer ça. Son wannan. Son wannan. Comprendre ça. Comprendre ça. Fahimci wannan. Comprendre ça. Fahimci wannan. C'est moi. Ni ne. C'est toi. Kai ne. C'est lui. Shi ne. C'est elle. Ita ce. C'est nous. Mu ne. C'est vous. Ku ne. C'est eux. Su ne. Ici. Anan. Là-bas. A can. Partout. Ko ina. Être là. Kasance nan. Aller là-bas. Tafi can. Venez ici. Zo nan. Faire ça. Yi wannan. Dire ça.
ce wannan, voir ça, gani wannan, prendre ça, ɗauki wannan, donner ça, ba da wannan, aimer ça, son wannan, comprendre ça, fahimci wannan. To alhamdulillah gashi nan mun kawo ƙarshen wannan darasin namu na yau. Ga waɗanda suka kasance tare da mu a jusqu'à la fin de cette vidéo, ina mai baku garantin cewa za ku iya koyi yaren Faransai. Ga duk wanda ya tsaya ya kalli darasin nan har ƙarshe insha Allah yana da hankuri kuma sannan yana da niyan ya koyi yaren Faransai. Ku ci gaba da yin haka. Kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa domin tana ƙarfafa mana gwiwa sosai. Sannan idan kuna da mutane za ku iya raba musu wannan tashar domin su ma su samu su ƙaru da abubuwan da muke koyarwa. Da haka ina ce muku au revoir, au prochain cours. Kaga yanda yake to da zaran aka tura ma shi kaman gashi yanda aka tura ma wani dan uwa, kana taɓa kanshi haka bari ka ga yadda zai yi. Kana taɓa kanshi zai buɗe maka ba tare da shan wani wahala ba. Ka gani za ka rinƙa yin karatu page zuwa page, daga nan zuwa nan page ɗaya. Comment tu t'appelles, yaya ake kiranka, kun ga yanda tsarin livre ɗin yake. Haka zalika wancan shi ma idan ka ce kana son ka shiga ciki, to shi ma haka ne za ka taɓa kanshi. Kana taɓawa a gani to shi ma haka ne zai buɗe maka. Al'amari ne wanda kun san duniya komai yana zuwa a sauƙaƙe. To wasu mutane ba su san da yadda al'amarin yake ba. Wani ka ce za ka tura mai page zai e-book wato livre kenan ta WhatsApp yana mamaki. To don haka ba tare da wani shan wahala ba gashi ne kamar yadda dai kuke gani. Za ka iya samun livre ɗin a ko a ina kake insha Allah za a tura ma shi kuma za ka yi karatu ciki insha Allah ba tare da wani shan wahala ba. Okay.